bar komai mu rike manzon Allah ba za mu yi wani dama ba. Mu bar komai mu rike manzon Allah ba za mu yi wani dama ba. Gatan mai gata annabi Muhammadu, kowa ya ci alfarmarka, samun ka ne samu annabi. Mu bar komai mu rike manzon Allah ba za mu yi wani dama ba. Ya mahalicin mai girma annabi Muhammadu, Allah mahalicin komai da kowa, annabi kai ake ji da shi a duniya, annabi kai ake ji da shi a lahira, annabi kai ake ji da shi a ko'ina. Mu bar komai mu rike manzon Allah ba za mu yi wani dama ba. In an je gaban Allah kowa alfarmarka ne zai ci annabi. Annabi Muhammadu kai ne muke so mu gani, wanda ya ganka a yau masa murna. Yabon gwani ya zama dole, annabi Muhammadu kai ne gwaninmu. Babu inda za ka je in ba da annabi ba, don shi ne abun so, don shi ne mai nan, don shi ne mai can, don shi ne mai Mu ko'ina. bar komai mu rike manzon Allah ba za mu yi wani dama ba. Manzan Allah zabe mu, kai muka zaba, daga kai sai Allah annabi, daga kai babu kowa manzan Allah, zanto mana gata ko'ina annabi. Mu bar komai mu rike manzon Allah ba za mu yi wani dama ba. Annabi Muhammadu muna ƙaunarka, halin annabi gaba daya na gaishe su, na gaishe da nana Aisha, na gaishe da nana Khadija, na gaishe da Sayyada Fatuma. Mu bar komai mu rike manzon Allah ba za mu yi wani dama ba. Yayin annabi masu girma, Sayyidina Abdullahi, Sayyada Amina, duka na gaishe ku, Shefu Tijjani, jikan manzon Allah, masoyin manzon Allah, Shefu Barhama, adumin annabi ne. Mu bar komai mu rike manzon Allah ba za mu yi wani dama ba. Bar komai mu rike manzon Allah ba za mu yi wani dama ba. Mu bar komai mu rike manzon Allah ba za mu yi wani dama ba. Mu bar komai mu rike manzon Allah ba za mu yi wani dama ba. Shefu Tahiru Bauchi, adumin bin annabi ne. Shasharu Sani, masoyin manzon Allah ne. Shasharu Sani, masoyin manzon Allah ne. Shefu Arazumi, masoyin manzon Allah ne. Shefu Sabo na Goma, masoyin manzon Allah ne. Sai gaba daya na gaishe ku, da soyayyar annabi muke so mu kare a duniya, da soyayyar annabi muke so mu kare a lahira. Dubun gaisuwa gun ahalin manzon Allah, Sayyiduna Abubakar, shugaban masoya ne gun annabi Muhammadu. Mu bar komai mu rike manzon Allah ba za mu yi wani dama ba. Annabi Muhammad in ka iso waje ko na sara ma, Allah mun gode ma tun da ka bamu annabi. Karo salati jumla gun abban Fatuma, kowa ya ci alfarmarka, kowa zai yi macewa, in ka duba duniya ba matabbata bace ba,
ku yi koyi da ma'aikin Allah, wato annabi mu Muhammadu babba dan babba. Duniyan na ba matabbata bace ba, Mu bar komai mu rike manzon Allah ba za mu yi nadama ba. duniyar ma za ta kare, babu abin da zai saura, sai dai sarautar Allah. Annabi Muhammadu ganin ka nake so na yi, gani cikin tunani annabi ne nake tunawa. Ya jalla sarkin sarki ba ni basira, in bi mai girma annabi ne mai girma. Girma ka ya zama dole annabi na kowa, annabi ne mai girma. Mu bar komai mu rike manzon Allah ba za mu yi nadama ba. Ita duniya ba matabbata bace ba, mai koyi da ma'aikin Allah. Allah ya mana komai sai mu gode masa. A rinka tuba jama'a, don Allah gafurin rahimu ne mai yawan gafara. Ka duba tafiyar da kake yi, nawa ka biya Allah. Ka duba baccin da kake yi, nawa ka biya Allah. Ka duba zaman da kake yi, nawa ka biya Allah. Ka duba tafiyar da kake yi, nawa ka biya Allah. Sutura da Allah ya mana, sai mu gode masa, mu ji tsoron Rabba. Duniya ba matabbata bace ba, in baka rasu ba wani yana ka ya rasu. Mu bar komai mu rike manzon Allah ba za mu yi nadama ba. Sayyadi SUNUSI Kano begge, anan zana dakata ba dan na gaji ba. Annabi Muhammadu muna son ka, ya mai girman girma manzon Allah, ya na gaban Allah annabi Muhammadu. Mu bar komai mu rike manzon Allah ba za mu yi nadama ba. Bar komai mu rike manzon Allah ba za mu yi nadama ba. Mu bar komai mu rike manzon Allah ba za mu yi nadama ba. Bar komai mu rike manzon Allah ba za mu yi nadama ba.